Action. Salam abokin yana ka dauki bire da haka. Wallahi ka san ni fa zan bagari. Saboda me? Amma ka san bire yana maganin coronavirus. Bire kuma yake maganin coronavirus. Mana baka ji ba ana ta faɗa cin biredi yana maganin coronavirus dan haka ji ma tafi da shi dinka ci kullum can ma danki za su rinka ci ba wanda zan bari wanda aka yi taɓa yi. Wai abokina ta kwantar ka. Ina sanar kai yayin musulmi ne ko? A ƙwarai ma kuwa. To bishin jin wa'azi ne ya kama haka ko bayani aka haka? Ba rishin jin wa'azi bane amma annoba ce kana ji ta shigo garin nan ba wai ni ya kamata ba kuma kai ya kake mun haka ne baka ga ga ta bane. To yanzu abokina ɗayan gama. Shi sai bin da yanzu. Maganin coronavirus. Ba shi ne cin biredi. Saboda me? Kawai ka tsaya ka koma ga Allah Ubangiji a mahalicinka. Ka tsaya ka bi dokokin da Ubangiji ce ka amana. Ka yi sallah idan za ka ci abinci ka ke wanke hannunka ka ci halakinka ka tsaftace kanka ka kiyaye cin haram ka ci halak ka tsaya ka ke sallah kana roƙon Allah duk wata annoba ta zo sama ma da kuma ba cikin Ubangiji Allah ne kare ka da kariyarsa. Kuma gaskiya ne amma ni fa babban buri na da ci biredin nan in koma. A'a ka daina cin biredin nan. Duk wannan yahudanci ne ka wannan ake faɗa wani cin biredi yana maganin coronavirus. Cin biredi baya maganin coronavirus. Kawai tsayuwa ka bi Ubangiji shi ne yake maganin duk wata annoba. Ita ai coronavirus. Ka gwanin da ka ta bayana da kuta ba abin da zai hana ni barin garin nan. Ai kaga ba in na hau mota na juya baya wallahi Allah in dai hau mota na juya baya ba in ba ni fa ma ba na shaka. Ita in tambaye ka waye ya san kuma da coronavirus? Allah Ubangiji. Allah ne kuma zai yayi mana. To a can ma ai akwai su ko? A can kuma ma nake tunanin can ma in ka je ka Allah ya yi niyyar in ya ɗauke ka sai ƙorama za ta iya banka. To yanzu dan haka abokina ka yi haƙuri ka zauna mu ci gaba da rayuwa kawai mu koma ga Allah Ubangiji. Ina mutuwa ko da ita ko babu ita in kwanan ka yi ƙare za ka mutu. haka ne Abokina ka duka wannan zancen ka rabu da wannan jita-jita da ake annabi kawai mu tsaya saka mu bi Ubangiji jahalcin mu yi sallah mu tsaftace halayen mu gabaki daya wata mu tsarkake ga zuwa cin haramun muke cin halal din duk wani abin da ya zo na saba Ubangiji ne mu kau da shi kada mu shi mu tsaya mu bi Ubangijin jahalcin ai abun ne yayi yawa saboda jiya fa wajen mutane 700 ne ake sun mutu fa. A to su wannan abin yayi kokarin da mu yadda duke da yawa ya ci da mun zo. Yo ai abokina dan ma mun riga mun zo Allah ne riga sako musu ita kuma ka san ta inda suka dauko ta ne